To jama'a masu kallo da saurare assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. To a shiri na da ya gabata na fara kawo wasu alamomi da ya shafi namiji wanda zai gane cewa yana dauke da ciwon infection din nan. Na jere muku alamomi wanda za ka gane cewa ka kamu da wannan ciwon infection, sannan kuma na gaya musu cewa ba iyakarsu kenan ba. A shiri na da zan daura zan ci gaba da jero muku alamomi wanda za ka gane kai cewa ba ka kamu da ciwon sanyi wato infection. To alamarsa ta gaba akwai fitsari, wato a yayin da ka je za ka tsuguna za ka yi fitsari za ka rika jin zafi a wannan fitsarin, yana maka zafi sosai a fitowar shi. Za ka ga fitowar shi a hankali yake fitowa kuma mai zafi. Akwai kuma wani wanda zai nuna masa yawan fitsarin, zai ta fitsari kafin ma ya je fitsari ya matse shi, kafin ya je gaban ɗaki fitsarin ma zai fara zuba ne a jikin shi, ba zai iya controlling ɗin shi na ganin ya riƙe fitsarin ba, zai rika fita. To kuma duka zai zo tare da zafi ne wannan. Sannan akwai yayin a lokacin da maniyyi zai fita, shi ma akwai fitan zafi a yayin da maniyyi zai fita, shi ma wannan alama ne na infection. Fitan maniyyi da zafi, gaban ka zai rika zafi yana raɗaɗi. Sannan akan azzakarinka akwai fesowar ƙuraje mai ruwa, ƙuraje ne mai ruwa zai rika fesowa yana fashewa yana ruwa, shi ma ruwa mai kauri ba mai daɗi ba, na cuta ne wanda na cutar infection ne. Sannan akwai kumburi a azzakarinka, za ka ga cewa yana kumburi a lokuta yana yin kumburi a azzakarin, to shi ma wannan alama ne na infection. Ka kamu da ciwon infection, a yi maza a garzaya cibiyar lafiya mafi kusa don a nemi magance wani matsala, saboda babban matsala ce take faruwa a wani lokaci na infection. Abu na gaba da zaka gane kana dauke da ciwon infection shine akwai yawan zazzabi. Wani ba zai nuna mishi wannan alamomin da yake bayyana a azzakari ba ko kuwa wasu sassa a jiki, a'a sai dai yawan zazzabi mutum zai rika ji. To kuma ba za ka gane wai wannan zazzabin na menene, shin na malaria ne, shin na menene, duka ba za a gane ba har sai kana ziyartar cibiyar lafiya, sannan za ka gane, za iya ganewa cewa wannan zazzabin ciwon infection ne causing wannan zazzabin. To shi sa ko da yaushe muke ba da shawarwari, duk yanda mutum ya ji canji kaɗan a cikin jikinsa, to kafa ya zauna ya ce ya zauna a yau na ji sauki, a yau ba abin da ke da, a'a ciwo a hankali yake shiga. Amma idan muna ziyartar cibiyoyin lafiya za mu san me ke gudana a cikin jikunanmu. Da fatan za a rinka kiyayewa, kuma duk wanda ya ga wannan alama zai garzaya maza ya je ya nemi lafiyarsa. Sannan alama ta gaba da za ka gane ka ɗauki da ciwon sanyi wato infection shine wa'annan su ne manya-manyan alamomi da suka bayyana cewa kai namiji ga kai alamun sun bayyana a jikin ka karar kenan ka kamu da ciwon infection. Wa'annan alamomin da na jero a wancan shiri na da gabata da kuma wannan, idan kun haɗa su kun gani, to duk wanda ya ga guda ɗaya a ciki cewa yana faruwa da shi, to gaskiya ya kamu da ciwon infection. Shawara mafi kusa ka je asibiti a gwada ka, a san wani mataki ya kai a cikin ka, a san wani irin magani za a ɗaura ka akai domin ganin an magance shi, saboda yana da matsaloli da dama. Ku tara a shiri na gaba, zan gaya muku matsalolin da shi wannan ciwon sanyi yake haddasawa musamman ga namiji a yayin saduwa da iyalinsa. Da fatan za ku tara a shiri na gaba ku ga ci gaban bayanan namu. Ku huta lafiya, na barku lafiya.